Haba dan girman Allah ki taimaka mu Allah ki da. Saka min zakana wallahi sai na da ba wanda ya isa nan da Kin tara mun jama'a a kofar gida nan ma so kin tara mun dan girman Allah ki rufa mun asiri dan Allah dan Annabi ki zo mu koma. Na bugari dan girman Allah na bugari zo ka sa baki dan girman Allah ka sa baki. Sun amana karara? Ba mu faru. Baiwa Allah. Ni ba zan iya zama ba cin amana ta ba zan iya zama ko wallahi tafiya gida sai. Wallahi ba wata amana tare da ci. Kawarta ce jiya ta zo ta gaya mata wani abu wai na aikata wani abu. Ni kuma ta banni in yi bayani ta hana na bugari dan Allah dan Annabi na bugari ka taimake ni ka sa yarinyar nan ta koma. Baiwa Allah. Uwar gida ya haƙuri saki jakan nan. Ya haƙuri. Ai ban taɓa maki ba. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Yawwa uwar gida. Ke saboda Allah da Annabi. Wace ce ta zo tana gaya miki mijinki zai ci amanar ki? Aminiya ta. Aminiya ki. To ita aure budurwa ce ko matar aure? Budurwa ce. Budurwa? Aiki ya lalace. Yanzu ke saboda Allah da Annabi budurwa ce za ta zo ke miki sagegeduwa dan Allah dan Annabi ta dora ki akan keken bera. Kawai ke kina gidan mijinki kina jin daɗi ita tana gidansu tana cin na kullun abinda ta samu shi take ci a wajen nan. Kannanta sun zama su ne tashin hankalinta babu ta kishiyarta. A ce ki biye mata kina gidan miji kina jin daɗi saboda Allah da Annabi. Ai a ka'ida sai dai a ga kin nakaɗa mata duka. Amma ba za ta faɗi alheri ba akan mijinki sai dai ta zo ta faɗa miki wani abu da sauransu. Yanzu baban Farukun nan duk yabansa da muke yi ki duba halin da bawan Allah ne yake ciki. Kalle shi kullun ya kare inda kika san babu. Ke kuma jibe ki dan Allah dan Annabi yanda kike. Bawan Allah nan kullun a majalisa sai mun yi labarin sa. Ana dan gulmarsa, ana yan maganganu kasa a tattare da shi. Saboda menene? Bawan Allah nan ana ganin hidiman da ake. Duk inda ya ga mai kifi sai ya mai ya fice. Zo nan. Me kaza? Menene sunan abun nan da kake ci? Boga kullun he ta ci uku. Saboda Allah ki ci uku ki kalli inda kike ki kalli inda bawan Allah nan yake. Duk gabaki ɗaya ki kalle ki kira ki ba shi yana ramewa yana lalacewa saboda Allah da Annabi. Ke ba za ki yi tunani akan wannan abun ba. Haba uwar gida. Haba uwar gida. Ai ni ban tsammani wannan abun zai kasance ba. To bari an faɗa miki. Wannan kuskure ne. Kuna yin abun da ba daidai ba a rayuwa. Ke ba za ki duba wannan ni'imar da Ubangiji ya miki ba dan Allah dan Annabi. Wannan ai ba dabara bace ba. To gaskiya baki kyautawa kanki ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Kawai wata kawa za ta zo ta ke yanzu in kina da lissafi da hankali sai an ce miki ma ki ko karki kawa. To bari an gaya miki wallahi kuskure zaki tafka ba ai karama ba. Bari an baki labarin abin da ya faru a dan tamashi. Ko ba dan tamashi ba? Dan tamashi. Sai dai aka yi yaki. Wannan abin da nake miki magana akai matsala ya fa haifar mai girma a unguwarmu. Yaƙi zanga-zanga dangin amarya suka zo dangin ango suka zo. Kina ji na amarya da ango ne. Aka haɗa biki lafiya aka tara aka watse aka gama biki lafiya sai bayan kwana biyu sai ta zagayo gidan amarya sai ta ga amarya ana ɗin cin kaza sai ta ga ana cin kifi ita ce yagwat lafiya ana rayuwa ana soyayya mai daɗi sai take tunanin ya za ta samu rahaman nan to kin sa ga matsalar da yake faruwa ku mata lissafin ku ba irin na maza bane ba ta je ta dinga harhaɗa labari sai ta faɗa kawarta amarya ta je ta cinkuso labari sai ta tura wa ango aka dinga haɗa tashin hankali da fitina masifu duk gabaki ɗaya na duniyar nan haka ta dinga haɗa su. Daga ƙarshe dai Allah ma ya taimake su ita auren bai mutu ba amma sai da ta yi sai inda ta yi ta aure mijin. Kika san me kike shiryawa? Dan baban Farukun da kike rainawa da kike kallon sa na rantse da Allah sai ta yi da shi. Da kwari na ba? A'a, kwarai ma kuwa. Mu da muka gani duk wanda ya iya neman kayan abinci ai yana da kwarin sa. To me gari yawa ya? Kullum ana ba ku labari ba kwa ji. Kin ga baban Farukun nan da kike kallon sa? A yanzu duk tashin hankalin da kike kice dai a sake ki a yau in aka baki takardar saki bara an gaya miki kina zuwa gida kin haujak kenan sai kin yi wata uku kina mai idda shi ko yana dawowa gida zaki ji ana ayiriri ina kofar ɗakin yake me kike tunani namiji baya idda namiji baya takaba to bara an gaya miki ko mutuwa kike iya karan da baban Faruku zai yi a raka gawa ki da shi ana dawowa za a dinga cewa ina ne ɗakin an kama baban Faruku amarya amma ke ba dole sai kin mai takaba kullun da carbi kina ji cas Allah gafarta baban Faruk ko kwalliya jan baki ba za ki saba shawara ne yake baki kukan kurciya jawabi ce me hankali ke ganewa dan haka in dai zaki bi shawarar awarki keken bera ne sai ki hauki ƙara saki can ki tafi gidanku wannan shine abin da yake faruwa yawa shedanin nan da yake ji Allah ta cewa Allah ya mana tsari da shedanu ai ba na aljanu kadai bane har da na mutane ina zuwa da mutane wuta zan je in kashe wace wuta ta mutu kana gani bai Allah ta tafi kana murmushi tana dariya haka ku zo na same ku Kana nufin wai ta gura? to haka kuka zo da ita Ana zuwa dai. kaga ina ba mu Faruku
ka ji mutum ni sabgar da nake na zo ma da ita daban kai kuma shikenan na kashe ma wuta ka tafi ka banda ta wutar Allah ya haɗa mu da kai yawa sai an jima yawa